Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Qwara Tech. Yau bidiyon da nazo da shi, nazo muku da wasu website da ake amfani da su wajen samun kuɗi. To a gaskiya da ban yi niyyar zan kawo muku wannan website din ba, saboda bana yin bidiyo akan Ponzi scheme ko kuma wani abu makamancin haka. To amma saboda naga za ku iya karuwa, shi yasa naga ya dace bari in kawo muku wannan website din domin ko kuma za ku amfana. Idan ba ku yi subscribing channel din mu ba, ku yi subscribing sannan ku taɓa alamar ƙarawa domin kada bidiyon mu irin waɗannan su wuce. To akwai website birjik da ake samun kuɗi da su online, amma akwai waɗanda sahihai ne, akwai waɗanda kuma suke da ɗan rauni. To wannan bidiyon na zaƙulo muku waɗanda suke sahihan cikin su, ko kuma in ce suke da dama-dama. Amma idan zaka investing, zaka saka kuɗi, ka tabbatar ka sa abinda idan ka rasa shi ba za ka damu ba. To waɗannan website ɗin muna amfani da su kuma muna samun kuɗi daidai gwargwado. To suna da yawa, akwai Insme, akwai Uwork, My Bonus, Get Up da dai sauransu. To amma waɗanda nake yi a yanzu guda biyu ne kawai. Ina yin Insme, ina yin Uwork. Abin da yasa nake yin waɗannan su ne shine saboda na ɗan yaba wato da yanayin tsarin su, kuma sannan da yanayin biyan kuɗin su. Zan yi bayani akan su, kuma sannan na ajiye link idan kana so ka tafi kai tsaye domin ka yi rijistar waɗannan abubuwa. Na farko za mu fara na farko wato Insme. So wannan shine wato homepage na Insme. Sannan daga ƙasa za ku ga wajen BIP, idan ka taɓa nan ne za ka ga yanayin tsare-tsaren su. To za ku ga wato ga tsare-tsaren su nan, za ka yi upgrading ne da kuɗi. Duk in kai upgrading su wato za ka ringa yin wasu ayyuka ne, kana liking wato link din da suka baka a Facebook, sannan sai kai screenshot ka zo ka sa musu. Zan nuna muku wannan a gaba insha Allah. To tsare-tsaren su, akwai tsari na farko 1680. za ka yi mission wato tax guda uku za su baka a rana, kowanne naira 28 za a baka tsawon wata biyu. Sannan akwai tsari wato na 6888, shi kuma za su baka mission wato tax guda biyar, duk ɗaya 69. idan ka yi su duka za ka samu naira 345 har tsawon wata biyu. Sannan akwai mission na gaba wato tsari na gaba 62,888, za su baka mission 25, kowanne 125, in ka haɗa 3,125. a haka sai ka zaɓi wanda kake so. Tsawon wata biyu yake expire, za ka ƙara sabuntawa. To wannan website ɗin suna biya yanzu, kuma idan ka shiga baka yi latti ba insha Allah za ka mora kuma za ka amfana. Sannan sai na biyu wato shine Uwork. Kun ga Uwork yanda yake, shi kuma Uwork yana da tsare-tsare guda uku. Tsare-tsaren shi ne akwai V1 wato VIP1, akwai V2 wato VIP2, sannan akwai V3 wato VIP3. V1 za ka sa naira $15, kwatankwacin 7,000 da ɗaruruwa da 200 ko 300 a canjin kuɗin Najeriya naira. Sannan V2 $150, wanda ya kai kwatankwacin 70,000 da ɗan wani abu. Sannan V3 wato $300, wanda ya kai kwatankwacin 144 da wani abu. To idan ka saka wannan kuɗin za su baka tax ne ka yi guda biyu. Zan gaya muku yadda ake yin tax ɗin a gaba. Tax ɗin nan shine posting za ka yi a Facebook, ka ɗau screenshot ka kawo musu wannan posting ɗin da kai ka ajiye. Saɓanin Insme, shi ba posting ake ba, za su baka link ne na Facebook, ka je ka yi liking hoto, ka yi following ɗin shi, ka yi screenshot ɗin shi ka saka. To shi kuma wannan posting za ka yi screenshot na wannan posting ka zo ka saka. Kullum duk tsare-tsaren nan kowanne yana da abin da za a baka. Misali V3 duk tax ɗaya za a baka $5.5, tax bin kun ga $11. V2 duk tax ɗaya za a baka $3, tax ɗin zai zama $6 kenan a rana ɗaya. Shi kuma V1 $0.6, tax bin zai zama $1.2. To idan kuka duba za ku ga wannan shi baya expire, wato ba wata biyu bane ba. In ka duba za ga kamar V1 0.6 ɗin nan, in ka haɗa 1.2 da za ka samu a rana, wato idan ya kwana 10 kun ga $12 kenan. Amma to minimum withdrawal na wato shi wannan V1 dan sai ya kai $10 ake iya withdraw. To kun ga kwana 9 za ka withdraw. Diyan da kai withdraw 1-2 kuɗin ka ya dawo, cikin riba kake. Shi kuma V2 din nan sai ya kai $30 ake iya withdraw, minimum withdrawal. Kun ga kwana 5 kenan. Shi kuma V3 idan ya kai wato $60 ake iya withdraw. To idan ka duba za ku ga gaba ɗayan su suna da riba, kuma idan ka shiga baka yi latti ba a yanzu za ka samu abin da ka samu. Dole is a Ponzi scheme. Bari in gaya muku gaskiya,
amma za ka samu abin da ka samu kafin dai mutane su musu yawa su kasa biyan ku. Shi Insme minimum withdrawal ɗinsa shine daga naira 200 za ka iya cire kuɗinka, idan ka cire gobe ya zo. To waɗannan su ne website da suke a yanzu nake yin su, do dai wa'yancan kamar my bonus da get su ma suna yi ana biya, to amma dai ba na yin su kasancewar kakka raba hankalinka wurare da yawa. To amma idan kuna buƙatar su ɗin ma zan iya baku link ɗinsu, ku yi min magana zan baku link ɗinsu, ku yi rijista, ku zaɓi wani tsarin da ya muku a cikinsu ku shiga. Sannan kada ka sa kuɗin da idan ka rasa su za ka ji ba daɗi, ka sa kuɗin da za ka iya jura rashin su. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan kana da wata tambaya ko wani ƙarin bayani ku yi min magana a ɓangaren comment, insha Allah zan baku amsa cikin gaggawa. Sai an jima, na gode.